Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku bidiyonmu idan mun ɗora. Mun gode. Haka ne? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma da fatan kowa na lafiya. Da Allah lecture da mata suke sawa a kafa a gurguje da hujin kunne 1 2 3 4 5 ko ma guda nawa ne da hujin hanci ba haramun bane a addini. Dan Allah mu daina wannan zaton na banza da hobi da kaga yarinyar ɗayan wa'annan ka ce haramun ne ko karuwa ce. Gaskiya ba haramun bane. Abin da ke faruwa shine abu ne da aka san su mu mun san su cewa ɗabi'u ne na karuwai ne. Amma ba shi ke nuna haramun bane ko ba haramun bane. Saboda iyayenmu na da ba sa irin kwalliya da yawa ga karuwai suke yi saboda su ja hankalin maza. Tun zamani ya canza kowa ma kwalliya yake yi. Abin da na sani shine ko da lecture ko ba lecture kafanki ba bai halasta wanda ba muharramin ke gani ba. To ina wani zai san sa lecture kunnenki ina wani zai san sa. Hujin hanci ne ma za a gani kuma dama hujin hancin ma abu ne da marasa yayi kama da marasa kunya shi sa wasu malamai ma ke inkarin shi saboda yayi kala tsiwa saboda fuska ita ce nan dan adam ke fara tinkara. As of me ni a gani na mata tunda society mu ya tsangwama abin nan because duk maganar nan da nake ba lalle kowa ya yadda cewa ba haramun bane saboda mun taso da wannan abin a ranmu. We don't know how long it will take us kafin mutane su gane su yadda a zuciyar cewa ba haramun bane amma maganar gaskiya ba haramun bane. Kar ka je daga kaga wata yarinya da lecture ka ce mata karuwa, kar ka je daga kaga wata yarinya da hujin hanci ka ce mata karuwa, kar ka je daga kaga wata yarinya da huje-hujen kunne guda kaza ka ce mata karuwa. A'a kar kai wannan gangancin Allah kaɗai ya sani. Wallahi wasu na yi ne out of passion. Ni yanzu namiji ne amma wallahi ina son lecture matata dole za ta samu. In kina so za ki huda kunni ni zan bari a gidana. I can't force ba zan iya forcing ɗinki ba saboda wannan sai kin huda da kinki amma in dai kina so zan baki ni na hanci ne ma I don't like it. That's personally ni as mutum. So amma ba haramun bane muhallin shahid ba haramun bane. So mata abin da nake gani tunda abin nan ya zo society baya so. Gara ki rufa ma kanki asiri. Ki sa a gidanku ki kiyaye waje. Allah kaɗai ya sani wasu na nan dama neman jiran ka suke da bala'i. Nema jira suke suka kai wani abu su black painting ɗinka. A ungoku za a zo a nemi shaida a wurin ki in baki sani ba. Ki bari ki aure sai ki je ki samu mijinki in Allah ya azurta ki da miji iri na duk abin da wata karuwa take a waje da bai saba ma addini ba ki zo ki a gida. Kuma there are people like me that they have that kind of belief and perception ko zan ce so dan Allah ku daina ku rufa ma kanku asiri. Da aje a lalata miki suna saboda menene duk abin da aka danganta aka ce mutane kala kaza suke yi in abin ba na arziki bane kai dan arziki zaka so ka barranta kanka da wannan abin. In abin arziki ne ku dole kai kuɗin ka haɗa kanka da shi tunda aka black painting abin nan karuwa sai kaza sai ka kiyaye mutane da ma neman ka suke da shati. Ni a gani na kenan amma magana haramci ba haramun bane. Muhallin shahid kenan ba haramun bane. Da Allah mutanen mu a kiyaye ka kiyaye faɗin bakinka akan abin da baka da shaida akai. Gare ki kiyaye ku kuma matan ma matsalar ku yawanci dama kuna sawa ne don ku je ku ja attraction din kuma ku ja hankalin mutanen kuma in daddan wannan take wallahi haramun ne kin sa dan ki bayyana wata kwalliya take ko wani abu ki fita dan ki je waje wani ya gani ya sha'awa ki wallahi wannan haramun ne ke ma kin sani most of you kuma za ku yi ku gama ba za ki samu mijinki a gida ba kina shiga gidanki shikenan kin zama maman wani da Allah mu kiyaye ana barin halas dan kunya. In mutane ba za su fahimta ba ke rufa ma kanki asiri. Akwai abin da ake bari halas ne amma ake bari don kunya. Misali yanzu ni tunda na taso a rayuwata ban taba ji ana ce ma wani ludu ba a ce gashi wani sunan shi lud. Kuma lud mun san sunan annabi ne ya inganta ya halasta ka sa. Sunan annabi ne. Amma saboda aikin mutanen shi ga yanda muka taso mu luwadi lud muke ce ma abin shikenan ga zaka yanzu baka isa ma danka saboda baka sanya halin da danka zai zo taso ba dan haramun bane. So apply that wannan abin to issue din abubuwanki. Ba dole bane sai kin sa lecture for now so ki haƙura tunda dai ga mutane neman kaske da abu kaza amma dai maganar haramci shi nake shi muhalli shahin din bidiyon nan kidan maganar haramci ba haramun bane mata in kina da miji ki sa mai lecture wallahi ki barbaza ina ga miki kai wallahi ki in yana so ki je ki huda kunne in ana goma ki wallahi in yana so mijinki ne ma ki huda